Ku danna subscribe kana ku danna alamar kararrawa da zarar mun daura. Irin zuciyata har abada ba za na cire ba, yace ni a raina har abada ba zan barki ba yan mata. Haka soyayya fa take in har ta shige makaranka, ka kasa yin komai domin ka samu mai sanka, ta shige zuciyarka ta ratsa dukkan jinin jikinka. A san ke na yi nisan da an kira ni ba za na dawo ba. Ka so mutum fa domin Allah ba don kuɗi ba ko mota, san maso wani koshin wahala ne in kun fashinta. A gaskiya ne da ce na samu gimbiya mai tsafta, celeburi ake ta kiranta ko da cikin kawayenta. Da kun ganta ta yi kalas ta tamkar ta turawa, kuma ga hanci har da idanu sun haskakawa. Da ta fito ka kowa kallonta yake yana daɗawa, hakan kina fasu ce na zamo tamkar wani mai iska. Taho masoyiyata na baki rayuwata, daure ki zo mu zanta da zana baki gata. A duk cikin masoyanki na tabbata ba kamata, domin ko na yi alkawarin zan baki duka rayuwata. Matso kusa da ni dan ni mai sanki ne ki fashinta. Na ce musu a'a ba zan iya ba, domin sanki ya shiga raina har ya ratsa jikina. Mu rike juna dama na kasu gama a rana, da ni da ke kamomi kama muke yi da juna sun gane. Taho mu je falon soyayya mu dan shakata, ki bani faranin soyayya mu dan shakata. A waka na yi suna na samu masoya, a kauye har da birni duka na ji suna san fa wake na. MG bai sunana haɗe da ne gari na, dalace anguwata a nan nake fa zaune. Gizo musical studio nan nake fa aiki, mai gidana Hamza Usha ne